ni shi yasa ba na son nan da zuwa shi ne na musu abin da kai ne Abuja aba all right masha Allah alhamdulillah muna murna da wannan rana mai albarka ranar da Allah ya ba mu ta mai babban suna mai daraja Muhammad hakika wannan yaro ina yi wa iyayensa da kakanninsa son barka saboda manzo Allah ya ce duk gidan da aka sa suna Muhammadu to alheri yana tare da gidan kuma duk mai suna Muhammadu in gida ba su da arziki ma aka sa suna Muhammadu gidan sun zama masu arziki saboda Allah ya ba mu albarkar wannan yaro ya ba mu albarkar sunansa
Thank you.